Antin mata me ake yi ne a ciki? Antin mata ku taho mu ga antin mata. An ci dan bulan ba kai ka ga kyau a wurin na zuwa nan wata iri. Kyacin wata kala na ngota tana towa. Korau ba kuma wallahi hannuna ne dai na ganta da wani gara a jawo wallahi. Wannan yarinya ni ma ina goyon baya kaji. Wallahi bari mu je mu jarraba samu. Dai na ganta da wani a jawo. Kaka da mu wannan gabin kuma nan ne zaka gashi ka an daura mu ta ƙarya kamar an ƙarya mata. Bari mu gwada. Kai dai ban da waya tana wajen caji da Allah dan ban aran naka. Allah mai. Allah kuwa. Za ka yi cizo. Ka san jahila ne. Je ka bar mai da mai. Na gode. Iso ne ka jiyo. Okay tana yi. Ka ga yaran nan mission ne dan bura ba. Mission ne. Baban sa bane dai. Abba on ciya mun ba tu da ko tuno kan zama dan bura ba ne amma. Me ake yi ne a ciki? Antin mata ku taho mu ga Ki samu number wai. Ban da number. Baki da waya. Gashi. antin Damiwa ya mu rage. Ina kwallon Kawa. Ya ba ki Ai, ne. kuɗi. Wallahi tallahi mun yi kuɗi. Mu tafi ko ne. dan wahala. Kai bayo. Kai. Timina. Ka ci uwar zamaye. Ya ki ciki. Allah ciniki ya fada. Ciki ya fara. Allah ciniki ya fada mutumina. Ai ni a farin ciki nake. Amma sai dai ne wayanka na bata. Mene? Wayanka na bata. mata, dini mataro antin mata.